Salamu alaikum. Na'am. Na'am. Cewa salamu alaikum. Yanzu da wannan wallahi da in so mace dukkan na rike tulata tun da swahi har dare waka Ci da ɗan wahala. baba yana wani gani wallahi wallahi yana na ba ɗaya guje na Bai na ta. yanzu Salamu alaikum. Sannun ku dai. Kai ba ama wa'annan sallama ya kuke? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kana ganin abin nan a gani Kai wa'annan bari mu je gaba. Ni fa ina ganin wata gaske ne fa. Allah duk tarin wannan abin ne da Allah mai tabbatar su kawai. Mai tabbatar su ba. Allah su can. Allah shirme ne tarin wannan abin ne. Salamu alaikum. na'am Na'am. Cewa salamu alaikum.